malam kamar yana yiwuwa falallan yafiya musamman a waɗannan kwanaki masu daraja da yawa akwai gaskiya zan ba da wani labari ne amma malam ka yi haƙuri ya koya min wani abu da kuke ganin sa malami ne alhamdulillah dan kasuwa Dr. Kasim Abdullahi Damagum kuma mai hikimomi da baiwa ma'aikacin kuma gwamnati. Akwai wani wanda malamin wuri ne ya siya amma kuma wurin akwai son zuciya a cikin cinikin, to da ƙarshe dai malam ya biyo kuɗi sama da kusan miliyan 8 da wani abu. To shi yau kusan shekara kusan 3 kenan ake wannan jidali, ina da ɗan masaniya. To sai ya ce malam wanda nake bi kuɗin nan fa akwai ina ga shi ma dai zama izina ga rufe custom, kuna bin mutane wani lokaci a je a kashe wani. An ce a nan cikin gari aka biyo wani da mota ana sa kwacin mota, wurin ya kare ya tsira da motar ya bige wasu har mutum suka mutu. Ba nuna ƙwarya ba a cikin birnin Kaduna ba akan hanya ba. Kun gani ko ku yi accident ku samu matsala ku rasa iyalan ku kamar da iyalan ku gwagwarare. To abin da ya faru kenan shi kansa daga cikin wanda aka suka mutu din yana cikin su wanda aka dauka har aka je mutuware a nan futufu yana aje a cikin matattu. Sai can ne aka ga akwai dan alamun motsi daga wani sashi na gangan jikin shi. Shi ne fa aka yi ta kokari cikin ramin bangi Allah ya tashe shi, amma kai duka a bibbige ya karye a cinye. Malai ya ce kaza mu je a duba shi, gaskiya tare da ni muka ci. Bayan mun fito amma da mala ya gaya mana ce zai yi wani abu, to me zai yi din ne sai da bari bayan mun gama mashi addu'a ni ne addu'a sai muka fito sai sake koma sai ce kudin da nake banka miliyan 8 din na yafe maka shi Dr. Alkasim ki ko in sai da jiki na yayi tsam yace na yafe maka. Sai da mutumin nan kuka haka saboda yana ta'ajibi, gashi an yi son zuciya kudinsa shekara kaza baya ga filin baya ga kudin, yace kudin miliyan 8 na yafi maka wanda yawan aiki shine Dr. Alkasim. Bai san ni ma gaskiya ba san zan faɗa ba, Allah ne ya jarabe ni da sai na faɗi haka ne ya zama abun koyi ga al'umma, kuma haka yasa ni ma sai da ne koyi da shi daga baya ina bin wani kudi ni ma ci na yafe mishi. So wannan kusan dai malam na bada wannan ne saboda ya zama abun koyi dai wani za ka kana bin shi ba su kudin ba mafarin kudin, to kai ka ci ribar wa'annan kwanaki sai ce ya Allah ina so in yafe mutane da yawa don in samu ladar wa'annan kwanaki. Sai ka bibiya ma masu suna zuwa gidan yari kuma su zo su duba, za ga wani 100,000 wani 50,000 wani 100,000 kaza ne, sai ka ware miliyan 10 ko 20 ka je kawai ga mutane za ka cire daga kangi na damuwa don da wannan kwanaki kai kuma ga abin da Allah zai maka.